Arewa Boy One TV, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ina son aure. Ba mai ma aure. Zan je gurin uba. Aji gato. Assalamu alaikum mahaifina. To wai me ka zo yi? Na zo da mu yi magana. Ba zai ma aure ba fa. Wani da a yi mini aure. Zan gaya ma baba fa ba zai ma aure ba. Baba ya ƙi mini aure. Ina za ka je? Zan tashi ne da sauri. Wajen wa? Yan fama ta mini aure. Za ta yi ma to. Mama na zo gurin kike ma ki sani. Magana ce ta baya yau zan yi tuni. Ba zai yiwu. Maganar auren da kika ce za ki mini. Na ga maka ita ma ba za ta yi ma auren ba. In ko kin kiki mini aure. Ina za ka yi? Yamsa na je in siyar da gonan baba. Mu in kai sadaki. Aminu Sharif kana ji zai je ya sai da gonan babansu? Ina sharara maka bani wallahi. Malam Hudu, kai mai magana fa. Allah kai sai na yake ka. To ina za ka kai kuɗin auren? Gidan su wacce nake so ku sani. Ai mana aure. Ita ce wannan? Baba. Arewa Boy One TV, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.